Ana amfani ne da cephalexin kaɗai a lokacin da waɗansu antibiotics ɗin suka kasa tasirin da ake buƙata. Ma'ana, cephalexin is a reserved antibiotic. Assalamu alaikum, barka da zuwa gidan magani. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan antibiotic cephalexin. Tuni mun yi videos da dama ga nau'ikan antibiotics kala-kala, za ka iya diba su a playlist ɗin antibiotics. Kamar ko da yaushe manufar wannan channel shine ilimantar da kai game da yadda ake amfani da magunguna da kuma hanyoyin da za ka bi domin inganta lafiyarka. Saboda ina da yaƙini samun irin wannan ilimi zai taimaka sosai wajen rage haɗarin da akan iya fuskanta dalilin yin amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, bari mu nitsa a cikin bidiyon. Sunan maganin cephalexin, amma ana sayar da shi a brand names da dama irin su Keplex da Phanixin. Cephalexin na zuwa a sigar tablet, capsule da suspension. Game da yadda za ka sha maganin, ana shan cephalexin sau 2 a rana, ma'ana bayan kowane awa 12. Sannan wani sa'ilin ana shan cephalexin sau 4 a rana, ma'ana bayan awa 6. Idan za ka sha cephalexin tablet ko capsule, ka haɗe shi da ruwa ba tare da ka tauna ba ko ka dandaka shi ba, domin yin hakan na iya rage tasirin magani. Idan za ka sha cephalexin suspension ko za ka ba wa yaro, ka girgiza kwalbar maganin sosai sannan ka ɗebi daidai adadin da likitanka ya umarce ka. A nan yana da muhimmanci ka sha cephalexin a takamaimai lokaci a kowace rana. Hakan zai taimaka maka kar ka manta da shan magani. Bugu da ƙari, adadin maganin da za ka sha, tsawon lokacin da za ka ɗauka kana shan shi, dukkaninsu ababe ne da ke dogara da dalilai da dama, kamar shekarar marar lafiyan, wani irin infection za a magance, nauyin marar lafiyan. Dalilin hakan, ka sha daidai adadin da likitan ka ya umarce ka. Kada ka sha fiye da haka ko ƙasa da haka. Sannan yana da kyau kar ka dakata shan maganin ko da kuwa ka ji sauƙi, domin jin sauƙin ba shi ne ke tabbatar da cewar bakteriyar ta bar jikinka ba. Dalilin hakan, ka tabbatar ka sha maganinka har zuwa tsawon lokacin da likitanka ya ɗeba maka. Da wannan muka zo amfanin magani. Cephalexin magani ne daga rukunin magunguna da ake kira cephalosporins antibiotics. Yana aikin sa ne ta hanyar kashe ƙwayar cutar bacteria. Ana amfani ne da cephalexin kaɗai a lokacin da waɗansu antibiotics ɗin suka kasa tasirin da ake buƙata. Ma'ana, cephalexin is a reserved antibiotic. Ana amfani ne da shi kawai as a last resort. Dalilin hakan, ana amfani ne da cephalexin wajen maganin wasu specific infections, kamar infection da ke shafar respiratory tract irin su pharyngitis, ko kuma infections da ke shafar genitourinary tract irin su prostatitis ko gonorrhea, ko infections da ke shafar ƙashi irin su osteomyelitis, ko infections da ke shafar kunne irin su otitis media. Tabbas cephalexin magani ne mai matuƙar muhimmanci, amma duk da tasirinsa, kamar kowane magani, shi ma yana iya janyo side effects. Bayan shan cephalexin za ka iya fuskantar side effects kamar tashin zuciya, amai, ciwon ciki, gudawa, ƙaiƙayin gaba, fitar ruwa a gaba, ko kuma bayan ka ci abinci jikinka yayi wahalar iya niƙa shi. Ba iya waɗannan kaɗai ba, cephalexin na iya janyo ma allergic reaction. Wannan na iya bayyana da alamomi kamar kumburin fuska, baki, laɓɓa, harshe ko maƙoshi, yin numfashi da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya, ko kuma ka riƙa jin ƙaiƙayi ko kuma ɓandalla ta fito ma akan fata. Da wannan muka zo matakai da ya kamata ka ɗauka domin kare kanka daga fuskantar matsala a lokacin shan magani. Na ɗaya, za ka iya cin kowane irin nau'in abinci bayan shan cephalexin. Na biyu, idan ka fuskanci ɗaya daga cikin alamomin allergic reaction da muka ambata a baya, ka dakata shan maganin, sannan ka hanzarta zuwa asibiti domin samun mafita. Na uku, cephalexin na cin karo da nau'ikan magunguna da dama. Dalilin hakan, ka sanar da likitanka dukkan kowane irin magani da kake amfani da shi.
Na hudu, za ka iya yin tuki lafiya lau ba tare da fuskantar matsala ba bayan shan cephalexin. Na biyar, cephalexin na iya janyo Clostridium difficile associated diarrhea. A lokacin da ka fara shan maganin, idan ka ga kana gudawa ko kuma bayan shan maganin da akalla wata 3, idan ka ga kana gudawa, ka hanzarta zuwa asibiti sannan ka sanar da likitanka domin samun mafita. Amma fa wannan mutanen da suka tsufa ko kuma mutanen da ke fama da matsalar garkuwar jiki su ne suka fi fuskantar wannan matsala. Idan kuwa kana fama da ciwon koda, shan cephalexin na iya zama haɗari a gare ka. Dalilin hakan, ka sanar da likitanka kafin shan wannan magani. Idan kuwa kina da ciki ko kina shayarwa, za ki iya shan cephalexin ba tare da wani matsala ba, saboda binciken masana ya tabbatar babu wani matsala da maganin ka iya janyowa ga lafiyar ɗan da ke cikinki ko wanda kike shayarwa. Amma wannan yana da kyau ki tattauna da likitanki domin ƙarin bayani game da dacewar yin amfani da shi a gare ki. Ina fatan kin koyi wani abu sabo ko ka koyi wani abu sabo daga wannan bidiyo. Please ka danna masa like, wannan zai taimaki channel ɗin matuƙa. Sannan ka yi subscribing domin ci gaba da samun irin waɗannan videos da suka shafi lafiya. Shin kana so ka san yadda ake amfani da augmentin?